Shehu dan kwarai. Gidan atamfa da shadda. Barkanmu da warhaka kastomominmu masu albarka. Sunana Baban Nura. Muna sanar muku da cewa a ranar Asabar idan Allah ya kai mu wato 29 ga watan 4 shekara ta 2023 kamfanin Shehu dan kwarai Investment za mu dawo bakin aiki kamar yadda muka saba a kowane lokaci kuma kowane branch din mu za a bude a wannan rana. Muna godiya kwarai da gaske kastomominmu kuma ga wani albishir na musamman mun kawo muku kalolin sababbin kaya kama daga kan takalma, jakunkuna, mayafai, atamfofi, shadda, less material da dai sauransu. Haka kuma kastomominmu na online muna alfahari da ku. Kastomominmu da ke wajen Najeriya da kasashe da dama duka muna alfahari da ku kuma muna godiya a gare ku. Haka kuma Alhaji Shehu Badamasi shugaban gongon rukunin kamfanin Shehu dan kwarai Investment na ƙara jinjina da godiya a gare ku. Sai da ku kastomominmu in babu ku babu mu. Dan kwarai mai Allah, dan kwarai bawan Allah, dan kwarai shi ke sai da kayan kwarai. Shehu dan kwarai.